ya yi hani mutum ya rufe bakin Abi Hurairah annabi yana hani sajl fi salat. An samu ruwaya daga Abi Dawud daga Isil daga Ata zuwa ga Abi Hurairah nan ma da wani sanadin daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani game da ai sallah tufafi yana jan ƙasa ko kuma ai sallah doguwar riga a buɗe. A wannan ruwayar as-sajl fi salat tufafi ya zama yana jan ƙasa, wannan shine abin da yawa daga cikin malamai suka zaba na hani. Imam al-Khattabi a cikin Ma'alimus Sunan yace wannan shine fahimtar manya-manyan malamai kamar su Ata da Makhul da Imam Zuhair al-Hasan ibn Sirin da Imam Malik ibn Anas. Duk da an samu ta riwaya daga Imam Malik dan Anas yana ganin cewa idan mutum yana sallah ba da san shi ba da amincewa shi ba, tufafin ya sauka ko kuma mayafin ya sauka, yana kokarin tattaro shi ya dawo da shi, yace wannan babu laifi saboda ba da gangan bane kuma ba wai sakaci bane yasa tufafin yake sauka har ya ja ƙasa. Saboda annabi ya hana ni saboda yayi kama da alkhuyala, yayi kama da girman kai. Idan za ka yi sallah so ake ka tsaya gaban Allah ya tawali'u da kankan da kai ka yadda cewa kai bawa ne. Allah ya sa mun fahimta. Hadisi 644 haddathana Muhammad bin Isa bin Tabba haddathana Hajjaj an ibn Jurayj qala aktharu ma ra'aytu Ata yusalli sadilan. Hajjaj ya roto daga ibn Jurayj cewa mafi yawan lokuta yana ganin Ata yana sallah ko dai rigarsa overall ɗinsa yankan da ke tsakanin a buɗe ko kuma dai mayafinsa yana sauka ya taɓa ƙasa. In ko kula kuma ruwayar da ke sama daga Ata a ce aiko daga Ata zuwa ga Abi Hurairah radiyallahu anhu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Qala Abu Dawud wa hadha yudhaifu dhalika alhadith. Imam Abu Dawud yake cewa wannan aikin da shi Ata yayi ya nuna wannan hadisin da ke sama yana da rauni. Magana shi al-Imam Abi Dawud saboda shi Ata shi rawaito hadisin zuwa ga Abi Hurairah yace manzo Allah ya hana, kuma sai gashi shi Ata din yazo yana yi. Kaga yanzu aikin sa ya saba wa ruwayar sa. To amma muna da ka'ida, in ko kula hadisin da ke kasa ma takrijin da Albani ya yace sahihun maqdu. Ruwayar sahiha ce amma kuma hadisin akwai hadisi ne maqdu. Hadisi na a cikin sanadin shi akwai wanda ba a ambace shi ba. Da haka wannan hanya ce da ke nuna raunin shi aikin da Ata din ma yayi. Tunda an ce maqdu, hadisin yankakken hadisi ne. Kuma sannan mu dawo ka'idar malaman hadisi. Idan aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani abu daban, aikinsa kuma sai ya saba wa abin da ya faɗa, wani za a fara gabatarwa. Qawlu aw fi'luhu? Qawluhu. Ka'idar aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganarsa, malaman hadisi suna cewa qauluhu muqaddamun ala fi'luhu. Aikin Annabi maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ake gabatarwa akan aikinsa, saboda Ubangiji ne ta shiga ya mana sakonninsa da zamu karba wajen manzo Allah da aiki Allah ya faɗa, amma yalfizu min qawlin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yana ciki. Sannan kuma walau taqawwala alaina ba'dal aqawil akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu. Allah ce da zai faɗi wani abu daban ba abin da muka sa ya faɗa ba. Allah ce da mun kama shi da dama kuma mun yanke masa jannayi. Sannan Allah madauki sarki sake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ma yantiqu anil hawa, kaga sai shi annuduku wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzo Allah bai taba yin wata magana da son zuciyarsa, duk abin daga annabi ya faɗa to wahayi ne. Yanzu annan ana magana akan maganarsa ne kuma magana akan aikinsa. Maganarsa, magana hujja ta farko. Hujja ta biyu suka ce maganganun annabi ana gabatar da su aikinsa saboda a aikinsa akwai khususiyat, amma a maganarsa babu khususiyat.
aikin annabi zaka samu ya nuna wani abu da aka keɓance shi da shi, amma a maganarsa in annabi ya faɗa mana abu to babu kususiya. Yanzu misali auren mata guda 9, aikinsa ne ko maganarsa? Aikinsa ne. An fahimce ni? Aikinsa ne. Sallar dare da yake yi aikinsa ne ko maganarsa? Aikinsa ne. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka, ƙari ne aka maka ya Muhammad, kaga aiki ne. Za ga manzo Allah yana yin wasu ababai wadda abin da ya faɗa mana ya saba wa aikin, to sai suka ce akwai abubuwan da suke zama khususiyat ne na manzon Allah a babin al-af'al, amma a babin al-aqwal ba za ka samu wani abu da manzon Allah ya faɗa sai ya ce ni kadai bane banda ku. Aikin sa ne ke da wannan khususiyatin. Da haka tunda shari'a ana karbanta ne a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kina sai mu ce maganar sa ake gabatarwa akan aikin sa. Idan aka samu ga maganar shi ga aikin sun ci karo, in zai yi a hada to aljamu aula min at-tarjih, a hada din yafi. Idan ba za su hadu ba kwata an gwada ba za su hadu ba, to qauluhu muqaddamun ala fi'luhu. Amin ya rabbi. To yanzu kaga anan sai mu ce kenan magana annahi da Abu Hurairah rawaito ita zamu gabatar akan aikin wani tabi'i ba ma annabi ba. Ko da annabi ne sai mu ce qaulu muqaddim ala fi'luhu, ballantana ko ba aikin ma sahabi ba, aikin ma na Ata al-Khurasani wanda kaga tabi'i ne. Kaga mu ce magana manzo Allah tana gaba akan aikin wani. Babi na 87, babu salati fi shu'urin nisa'i, babin da zai karantar da mu ya hukuncin sallah akan tufafin kayan cikin mata. A ash'ur shine tufafin da yake taba jikinka, underwears ɗinka, kaman kai ka ce vest ɗinka. Mata ai suna da riga karama da suke sawa da a ciki, sannan kuma sai su kawo dithar sai su sa a sama. An gane su Aisha suna da rigar ciki. An gane? An ce mata shi'ar ne saboda tana jikin fatar mutum. An fahimce ni? Tana jikin fata. To akwai kaya da suke sawa a ciki, sannan sai a kawo addithar, manyan kaya kuma sai a daura a sama, kamar da kai ma namiji kana yi. To ita wannan rigar ciki da take taba jikin mutum kai tsaye, ya matsayin sallah a kanta. حديث 645 حدثنا عبيد الله بن معاذ حدثنا أبي حدثنا الأشعث عن محمد يعني بن سيرين عن عبد الله بن شقيق عن عائشة قال أن عائشة الله كرمت ذاتك تشيوا كان رسول الله لا يصلي في شعورنا من زال دبي السبي كسنتينا صلى كان كاين mu ciki ba auluhu fina ko kuma mayafin da muke rufuwa da shi annabi baya sallah kai. Wai da zaka samu yanzu ko kai wani lokaci idan ka rasa sallaya a gida sai ka ce matarka ban dan kwalinki, sai ka shimfida dan kwalinta kai sallah akai. Mata suna shimfida zani su sallah akai, suna shimfida wani hijabun su sallah akai. An gane? To manzo Allah Aisha take cewa baya sallah akan kayan mu da muke sawa a ciki ba kayan sama ba. Hakan nan mayafin da muke ruhuwa da shi idan zamu yi bacci manzo Allah baya sallah kai. Me yasa? Saboda yana kusa da ya taba najasa. Ai kaga tufafin da yake jikinka dab, in najasa za ta fito a jikin mace na jinin al'ada ko wani najasa na sha'awa, kaga wannan abin zai fara taba kan yaji tufafin sama. Mafhumul mukhalafa na shi wannan hadisi yana maka kenan annabi yana iya yin sallah kenan a tufafansu da suke amfani da shi na sama, tunda kaga kan ya wuce ya zo ya taba na saman ai ya riga ya na kasan ya tsotse ko ya bushe ko kuma yawan ba zai ma wuce hannun kasa ya zo ya taba na sama ba. Da haka tufafin da ke kasan su da kuma mayafi da suke ruhuwa, saboda daddare mutum na bacci nisa ta fita a jikin shi bai sani ba, ka ruhu da mayafi yanzu wani abu ya fita a jikin ka taba ba kamar sun ya taba ba. Shi yasa manzo Allah baya sallah kai, yake sallah in zai sallah sai dai sallah kan wannan babban. Qala Ubaidullah shakka abi, Ubaidullah yace babana ne yi shakka inda yace shi'urina auluhu fina din nan manzo Allah yana baya sallah kan rigan mu ta ciki ko mayafin mu, shakka ne daga baban Ubaidullah. An fahimce ni? Ko dai annabi ya ce, ko dai Aisha ta ce manzo Allah baya sallah kan shi'urina yayin shiru, ko kuma manzo Allah ya ce kan shi'uri luhufina ne yayin shiru, yace yayi shakka shin manzo Allah baya sallah kan rigar su ciki ne ko kuma baya sallah kan mayafan su ne, shakkar daga baban Ubaidullah ne. An gane manzo Allah baya saboda aqrabu ila najasa, yana kusa da najasa, shi sa manzo Allah baya yi. To wannan kuma yake nuna maka wata ka'ida a musulunci, duk lokacin da kai shakka kan abu baka shiga ibada da shi wannan abun ba, al-aslu fihi at-tark, ka bashi. Wannan abun kana tunanin wajen nan da najasa, muna da kuma ka'idar al-yaqin la yazilu bi-shakk. To wannan ai ba wai shakka bai su samu yaqinin ai, farkon dama shakka ce ta fara zuwa. Yanzu wannan wajen in sallah anan shakka ce ta fara zuwa. Idan ina da yaqinin nan yana da tsarki,
ajiya kuma na san ba wanda zai kwanta ya bacci anan yau sai nayi kokonto yanzu wannan kokwantan ba zai rusa wancan yaqinin nawa ba saboda ina da yaqini farko tukunna wannan kuma da nazo wajen sai nake cewa nan fa ban san wannan wajen ba fa jama'a yara suna bacci a wajen ba sa bacci a wajen ban sani ba yanzu me fara zuwa shakka ko yaqini to yanzu sai ka bari ibada a wajen da ma yuribuka ila ma la yuribu kaga yanzu a raib ya zo ai shakkan ci ta fara zuwa sannan muna da ka'ida malamai suka ce akwai abin da ake cewa al-aslu akwai abin da ake cewa al-far'u akwai abin da shi yaqinin shine tushe shakka ce take zuwa ta taso akwai abin da kuma shakka ce farko yaqini sai ya biyo baya an fahimce ni lokacin da yaqini ne farko shine al-aslu shakka sai ta zama reshe yanzu shakka ba za ta wa yaqinin tasiri ba idan shakka ce farko to yaqini sai ya zo to yin shakka ce za ta yi rinjaye saboda da ma yuribuka shakka ce ta fara zuwa ko kana ibada ba za ka samu nutsuwa ba Allah ya sa an fahimce ni babi na 88 babu rajuli yusalli aqisan sha'rahu babin da zai karantar da mu ya matsayin mutum yayi sallah kuma ya tamke gashin sa shine gashin ka idan ka ja shi idan mata suka ja gashin su haka ya miƙe suka miƙar da shi ba sana da sai cusa a jikin asalin gashin ba an fahimce ni idan mace ta ja gashin ta haka tana iya ta nade sai ta kamo ƙarshen gashin sai ta cusa a jikin asalin kanta din ba shi ake cewa al-aqsu annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ayi sallah da gashi ta haka saboda wannan wajen mazaunin shi dan ne in kai irin wannan da yake ka zama mazan da annabi sallallahu alaihi wasallam gashin shi fa na kai har yana taba kafadarsa yana zuwa su kunnensa yana taba kafadarsa sabai da yawa gashi sai ke suna da yalwar gashi matuƙa akwai sabin da gashi yana sauka har gadan bayansa Allah ka yafe matan mu man sani maza ne suke da gashi har gadan baya irin matan mu na Najeriya an gane to annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana saboda nan mazaunin shi in kana sallah shi dan zai sama waswasi da kokonto dan ya samu waje ya zauna a kanka حديث 646 حدثنا الحسن بن علي حدثنا عبد الرزاق عن ابن جريج حدثني إمران بن موسى عن سعيد بن أبي سعيد المقبري يحدث عن أبيه أنه رأى أبا رافع بابا أبي سعيد المقبري يتياغ أبا رافع مولى النبي صلى الله عليه وسلم أن تتشمبرا النبي مر بحسن بن علي يا زوجة وتراغ سيدنا الحسن بن علي بن أبي طالب دان الحسن دان علي بن أبي طالب ببكينا وهو يصلي قائما ينا صلى a tsaye wa qad garaza dafrahu fi qafahu amma ya soki kitsansa a qiyassa annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin kitso to shi ma al-Hasan ibn Ali yana yin kitso da aka masa kitso sai ya zama ya tattara ƙarshen kitsan sai soke shi a ƙiyarsa da yake kitsan kaga baya yake an kitso ko to sai tattara kitsan ƙarshen kan kitsan jelar kitsan sai soke a bayansa fa halaha Abu Rafi da yaga haka ya zuci ya ga Hassan na sallah a tsaye sai ya tsaya sai ya warware wannan tattaran da shi Al-Hasan ibn Ali ya soka a cikin kansa sai ya warware wannan tattaran da ya soka din wanda yake nuna maka yadda sahabbai suke aiki da hadisin manzo Allah na cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi yana gani gafa jikan annabi ne fa kuma shine babban jikan annabi ma amma bai yi wata ba saboda an taka dokar shari'a babu wata alfarma tsakanin mutum da mutum in dai har an taka wani abu na shari'a kawai sai yazo ya warware masa wannan nadin da yayi فحلها أبو رافع فالتفت حسن إليه مغضبا الحسن yana fa sallar sai juya a fusace waye ne yazo ya warware min kaina faqala Abu Rafi sai ya ce masa kuma still ga wani gyara da zai ƙara masa sai ya ce aqbil ala salatika yace ka juya ka ci gaba da sallarka wala taghdab kuma kada kai fishi saboda wani abu kai wanda bai dace ba nake so in maka gyara idan ana sallah kuma ba a juyawa me yasa anan Abu Rafi bai ce masa sallah kama ta lalace ba kuma gashi mun ce ya juya kaida da muke da shi shine idan mutum ya juya a sallah matukar kirjinsa bai kaucewa alqibla ba sallar ba ta lalace ba idan dai iya fuska ce ka aikata makruhi
idan amma kirjinka ya kaucewa alqibla da ganganci yin sallah ta baci amma idan ba da gangan bane ma kirjinka ya kaucewa alqibla Imam Shawi yake cewa sallar tana nan kana sallah yanzu sai ka ji wani abu ya taba ka dama kuma Allah ya sa kana da bala'in tsoron maciji sai ka ji wani abu kamar igiya ya taba ka ko wani bai tsammanin sallah kake bai zo sa maka igiya ko bel a jikin kai tsammanin maciji ne sai ka tsalle zaka fita a guje sai ga ashe igiya ce ko ta wanki ko wani riga ne ko wani iska ne fanka ne ta dauko wani abu ta daura maka yanzu ka kauce alƙibla ai amma wannan da kuskure ko da gangan to yanzu sai ka ci gaba da sallarka amma ka juya har ka kauce alƙibla da kirjinka to sallah tana baci yace kuma wala taghdab kada kai fishi fa inni sami'tu rasulullahi yaqul naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa zalika kiflu shaytan wannan yake cewa matattaran shedan ne madaurin shedan ne idan har ka bar wannan abin a daure a haka to yanzu ka ba wa shedan wajen zama shi kuma shedan duk lokacin da ya samu waje da zai zauna a jikinka to ba zai taɓa barin sallarka ta yi kyau ba dama burinsa shine babu ibadar da yake so ya gina wargaza maka sama da sallah ita ce ibada mafi kulluwa ruwaya cikin sahih muslim kitabus sala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku kula da sallar ku dan babu abin da yake tada wa shi dan hankali dan kuna yi sama da sallah a cikin sallah akwai abin da aka ce shi dan yayi ya zama dan wuta kai kuma gashi kana a cikin sallah a sallah asaba ma guda hudu kake shine sujjada yace an umarci dan adam bi sujudi fa sajada falahul janna an umarci dan adam da yin sujada yayi yana da aljanna ni kuma umarcin naqi faliyan na ina da wuta da haka shi yasa idan yaga ka yi sujada sai ga hankali shi ya tashi kuma dama sujadar ita ce mafi kololuwan gaba a cikin sallarka to yanzu burinsa shine duk wata hanya da zai iya bi ya ga yana wargaza maka nutsuwa a cikin sallah wallahi sai yayi dan ya san idan ya lalata maka sallah ta lalace ba sai ya bata maka sauran ayyuka ba su ma za su lalace automatic ne yayi idan kuma ya san sallarka ta yi kyau to bai da iko akan zakkarka azuminka da duk ibadunka bai da iko dan ya san sallah ta riga ta yi kyau inna salatana anil fashai wal munkar yani maqari shaytan yace wannan mazaunin shaytan ne yani magraz dafrihi wannan wajen da ya tattara kitsan nashi ya cusa mazaunin shedan ne shedan ya samu wajen zama to ba zai taɓa bari ka nutsu ba ya sama wannan tunanin ya kunce maka ya kama wancan tunanin ya kunce ma ya sa ka wannan waswasin ya hana ka nutsuwa ba zai barka ba har sai ya ga sallar taka ta ruguje ko ya ga ya lalata maka ladan sallar taka حديث 647 حدثنا محمد بن سلمة حدثنا ابن وهب عن عمرو بن الحارث أن بكيرا حدثه أن كريبا مولى بن عباس حدثه أن عبد الله بن عباس رأى عبد الله بن الحارث عبد الله بن عباس يا عبد الله بن الحارث يصلي ينا صلى ورأسه معقوس من ورائه أما يا تتري غاشنسا يا تشوسا شي أجيكين أصلن غاشنسا تبايا تكيا saboda kaga ai gashi baya yake ya tattara gashin sa haka sai kama karshen sai cusa a jikin kansa fa qama wara'ahu ibn abbas sai yazo ya tsaya a bayan abdullahi ibn haris fa ja'ala yahulluhu sai bai gushi ba yake warware wannan matattara wanda shi abdullahi ibn haris yayi yana warwarewa wa qarra lahu al-akhar shi kuma abdullahi ibn haris da yaji ana masa wani abu a baya alama gashin nan da ya tattare ya cusa a waje guda ake warwarewa da haka sai ya nutsu dan ya san duk wanda zai masa irin wannan abin a kana tsaye kana sallah mutum yazo yana taba kanka a wannan zamanin da sahabban annabi ne yake rayuwa ya san ba wanda ya sai masa wannan aikin sai sahabin da yake ilimi daga manzon Allah sallah fa ake alhaji mutum zai fara maka wasa kana cikin sallah ne a yanzu ma ballanta na zamanin sahabbai sallah fa ai ya san duk wanda yazo yana sallah ya fara taba shi ya fara masa rururan gashi wannan abin ya san fa ya san sallah nake yi wannan abin yana da muhimmanci shi yasa sai ya nutsu falamman sarafa lokacin da ya da sallah aqbala ila ibn abbas abdullah ibn haris ya juya ya kalla abdullah dan abbas fa qala ma laka wa ra'si sai ya ce me hadin ka da kaina me hada ka da kaina kazo kana mun kuncen gashi qala wannan yake nuna maka idan mutum ya gaya maka abu da sunan addini shine ya baka hujja
idan ka ce wannan abin halal ne a addini utu burhanakum in kuntum sadiqin. Ibn Hazm ya ce al-Muhalla mujalladin sa na fari yake cewa addinin musulunci ya ginu ne akan hujja. Duk lokacin da kaji ubangiji ya halattar da abu akwai hujja, idan kaji Allah ya haramtar da abu akwai hujja. Yace shi yasa ma kake ganin duk inda ubangiji zai sa doka sai kaga ubangiji ya ka dokar karara wadda bala ta tami ta'wilat ma. Inda Allah zai ka doka qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum ba lissafa ba qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'im yat'amuhu illa an yakuna maita ba lissafa ba. Duk abin da zaka ga shari'a ta hana zaka ga abin a fili ne karara. Allah madaukin sarki yana haramtar da abu ne karara. Shari'a ta gini akan hujja karara. To shi yasa yace ina ruwanka da kaina. Kaga yanzu Sha Abdullah ibn al-Haris hujja yake nema. Dan Abbas ya gane hujja yake nema. Qala sai yace inni sami'tu rasulullahi yaqul. Da kunne na naji manzon Allah yana cewa innama mathalu hadha mathalu alladhi yusallihu maktuf. Yace kun kwatankwacin wannan a abin da kai sallar da kake yi kwatankwacin sallar da kake kwatankwacin mutumin da aka kama hannun shi ne aka hada ta baya a jikin allon kafada shi ta baya aka daure. Idan yanzu mutum yayi laifi ba ana kama hannunsa a bankara ta baya a kama a bankara ta baya ba haka fa ba ta kasa ba ta sama. To kai da kake sallah da gashinka a daure shedan yana zuwa ya tamke ka ne abin da ya kamata kai a sallah duk ba za ka samu daman yi ba. Kamar yadda ka san mutumin da aka bankaye shi ta kafada shi ta baya baya samun yayi abin da ya dace ko zai samu tunda a daure yake. To kai ma haka shedan zai rike ka ne abin da ya kamata yadda ya kamata ka miƙe a ruku'inka shedan ba zai barka ba, yadda ya kamata ka miƙe a sujada shedan ba zai barka ba, yadda ya kamata ka yi nutsuwa shedan ba zai barka ba, yadda ya kamata ka tsaya shedan ba zai zama kana sallan ne kamar a daure. Manzon Allah ne ya faɗa haka, shi yasa na kunce ma. Kuma inda zaka kula daga kunce makan da nayi zaka ji jikinka di ya ware kana ibada cikin nutsuwa dan da a daura kake daurin shedan. An fahimce ni? Wannan ruwaya tana cikin Sahih Muslim. Babi na 89 babu salati fi na'ali, babin da zai karantar da mu ya matsayin sallah da takalmi. Shin ya halatta ai sallah da takalma ko bai halatta ba? Ibn Baz alaihi rahmatullah kafin ya rasu yace ya kamata ahlus sunna mu fahimci wani abu fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah da takalmi. Zamu ruwayar ma yanzu. Annabi yayi sallah babu takalmi. Yace idan zaka dabbaka sunnar aiki yin sallah da takalmi, yace kana da ladan yin sunna mustahabbiya wanda manzo Allah yace khaliful yahud, ku saba yahudu sun kasance ba su sallah cikin takalman su, ko ku sallah cikin takalman ku. Yace kana da ladan sunna mustahabbiya, amma yace ba a ko ina zaka nemi ladan wannan sunna mustahabbiyan ba. Malana sai ne kauyen ku? Na'am? Bulabur? Jahul yau wato shikenan. A to ai kai naku birni ne ma. Waye suke da kaman kauye haka? Waye kaman kai nasu ba local government ba. Ma san yau garin ku ba local government bane ba. To misali, ma sai mun gama karatun da na suna Abi Dawud sai tashi tafi garin su. Yana zuwa garin su suna da masallaci irin wannan da carpet da tiles da komai. Ko mukaddara ma ba tiles ba carpet. Masallacin iyayenmu da kakanninmu ne. Da shimfidar tabarmar su ta kaba. Ai kaba yaji da suke sa a masallacin kauye ba. Kawai ma sani ya zo ya karanta sunan Abi Dawud, kawai sai ya shigo musu masallaci da takalmi zai yi sallah. Dan girma Allah bai taro maci ba? Na? Akwai matsala ko ba matsala? Ƙarshe ma ko barakallahu fika. Ƙarshen sunna. Ko a masallacin duniya kaje ka sallah ta kalbi ka taro ma shi ba ma masallacin kauye ba. Gaskiya ne wallahi wannan. Karshen sunna ne ba. Wallahi alazim. To yanzu kaga abinda ake gaya musu da cewa izala aikin Yahudawa muke yi, sai su ce kun gani ba? Gashi nan Yahudawa sun sa ya shigo mana masallaci da takalmi. Da an gina musu wannan fikrar. An gina musu wannan fikrar cewa
aikin izala aikin yahudu muke yi, an gina musu wannan fikirar, ka zo musu da wani abin da ilimin su bai kai ba, karatun su bai kai ba. An fahimta? Yace sannan a babi na biyu kuma ko a inda ma ake da karatu, yanzu nan da zaka shigo mana masallaci, yanzu za mu yi sallah misali, mun gama karatu za mu yi sallah, dan na shiga masallaci na sallah takalmi akwai wanda zai ja ni in cire, mun yi karatun ai. To amma a babu tanzih, a babun tsafta wan nazafa, idan na shigo da takalmi na masallaci, na taka ƙasa ta bar wajen, nan na taka na bar ƙasa, nan na taka na bar ƙasa, ai ko ya halatta za a ji abin kuma ina bata masallaci. An gane? Da haka idan har babun tsafta da komai babu damuwa, misali ka siyo takalmin ka sabo dal, yanzu ka siya yana leda, kana zuwa sai ka cire a dandamalin nan sai ka saka, baka bata mana masallaci bai, ka zo ka ce jama'a sahu a hada digadigai, ba wanda zai tsaya kallon ka dan mun yi karatun. An fahimce ni? Ba wanda zai tsaya kallon ka, ba kai shigowa kallo ma. Amma kuma idan ka zo a inda ba a san abin ba, shi yasa sayyidina Umar kullu yake cewa ku dinga karantar da mutane abin da yake dan kwakwalwarsu, saboda gudun kada su karita Allah da manzo. Idan yanzu ka je ƙauye sai ka ce wannan annabi ne yake sallah da takalmi, kuma annabi yace ai sallah takalmi, sai wani yace ƙarya ne, yanzu dan girman Allah waye jawa karita annabi kai. Shekara 30 baya baka isa kai sallah takalmi a garin nan ba ma, kun tuna kuwa? Dukkan mun nan mun taso iyayen mu a gidan iyayen ba su da hijabi, mala wala haka ne ba, mu ma mun ga wannan, duk iyayen ba su da hijabi. In za a yi ɗinki da atamfa da rigar da mayafi ake yi, ka tana da jiji, mayafin na atamfar ne, da shi iyayen mu suke sallah, ko gyalen su mai santsin nan da shi suke sallah. Lokacin da hijabi ya fara shuwa, ga yakin da aka yi da hijabi. Yanzu akwai da ba sa sa hijabi, karatu ne yau da gobe. Barakallahu fika, har arna, wallahi alazim, sosai ma akwai ta arniya da na gani, tace idan ta sa hijabin ta fi nutsuwa, kuma masu kallanta suna raguwa, haka tace masu kallanta, masu kura mata ido suna raguwa, tace abun fan an sa fa nutsuwa ake samu. Me ya kamata ta yi? Ta musulunta. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن ابن جريج حدثني محمد بن عباد بن جعفر عن سفيان عن عبد الله بن السائب قال عبد الله بن السائب يتي رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي يوم الفتح، يتي ناغا منزالا رانا فتح مكة، وضع ناغا شي yana sallah, wada'ana alaihi, annabi sai aje takalman sa an yasarihi a hagunsa. Nan idan za ka yi sallah ana so ka aje takalminka ne a hagunka idan hagunkan babu kowa. Idan amma hagunka akwai mutum, damanka akwai mutum, to ka sa a tsakiyar kafafuwar ko ka sa a gabanka. Da masallacin da ake sata, da idan za ka yi sallah da takalminka ka gane cewa kasan shi da kazanta, in ka cire, duk shari'a ba ta tayar ma hankali ba, ka ɗauka ka ajiye shi a hagunka. Idan babu ko a hagunka, idan da mutum a hagunka, kana da zaɓi biyu, ko dai ka sa a tsakanin kafafuwanka biyu, takalminka yana tsakiyanka, ko kuma ka sa shi a gabanka kana sallah. Kaga yanzu idan kana sallah ana satin takalmi, idan aka jira daga kaji mutum ya taho zai samu sallah, hankalinka yana kan mai wucewa ne, ko nawa zai dauka. An fahimce ni? To shi sa duk abin da ka san zai zama mutum damuwa, shari'a ta kama na mafita. 649 حدثنا الحسن بن علي حدثنا عبد الرزاق وابو عاصم قال اخبرنا ابن جريج قال سمعت محمد بن عباد بن جعفر يقول اخبرني ابو سلمة عن سفيان عن عبد الله بن المسيب العابدي وعبد الله بن عمرو عن عبد الله بن السائب قال عبد الله بن السائب yake cewa salla bina rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah da mu as-subha, sallar asbahi. Sunanta guda nawa ne? Na'am, salatul fajr, salatul subhi, salatul gadati, sunanta guda uku. Amma annabi yana kyamar a cikin salatul gadat ko? Amma karatan zihin ba karatan taharim ba. To manzo Allah ya salla asbahi da bi makkata, a garin makka. Fastaftaha suratul mu'minin, manzo Allah sai ya fara karanta qad aflahal mu'minun, manzo Allah ya fara karanta suratul mu'minun. Hatta idza jaa dhikru Musa wa Harun, har sai da manzo Allah ya zo inda Allah yake ambatan annabi Musa, annabi Harun cewa thumma arsalna Musa wa akahu Harun bi ayatina wa sultanin mubin dinnan. Manzo Allah ya zo wajen aw dhikru Musa wa Isa, ko kuma inda Allah ya ambaci annabi Musa da annabi Isa, shi ne daga ratina Musa alkitaba la'allahum yahtun waj'alna ibna maryama wa ummuhu aya wa awaynahuma ila rabwati dhati qararin wa ma'in dinnan. Yake cewa Ibn Abbad ya shukku aw ikhtalafu, Ibn Abbad yayi shakka, shin
ayar zikru Musa wa Harun ne ko ayar zikru Musa wa Isa ne Ibn Abbad yayi shakka ko kuma sun samu sabani da shi da an samu sabani kan wanne ya faɗa akadat rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sa'alatun kawai sai manzo Allah ya fara tari annabi ya fara tari fa hadafa anan malamai sun mata fassara guda biyu wasu suka ce hadafa shine manzo Allah yayi kake tofar wasu suka ce sai ya haƙura da karatun wanda shine ikhtiyar na Imam al-Khattabi cewa manzo Allah ya haƙura da karatun da wannan malamai suka ce idan kana sallah sai wani abu arid ya taso maka ko aya nawa ka karanta in dai ka karanta wani abu na ƙayan Qur'ani ka haƙura ka yi ruku'u kana cikin sallah kawai sai ka fara atishawa kana ta yi asali ka shigo sallar da ne zaka wa mutane sumuni ne shine niyyarka to yanzu kai aya biyu ka fara atishawa nan sai ka haƙura ko ka fara tari to ka haƙura ko kuma wata hamma ba ji ba gaito ta kama ka ha kana ta yi to ka haƙura duk abin da zai zama zai dame ka a sallar ya sa mamunka a cikin kunci ka haƙura in yi tambaya mutumin da ya sallah ya karanta Fatiha kadai bai karanta sura ba sai ya yi ruku'u ya gama sallar a haka me a kan shi na'am ba kuma a kan shi ba sai ya yi ƙabli ba kenan na tabbatar da lalle kun zama ɗaliban hadisi na tabbatar da kun zama ɗaliban hadisi o kun yi rikici a kai? au a kai? a to ai kuna wajen ba sai ku ce ba ƙabli ba a gane ba qabla salam idan mutum ya sallah da Fatiha gaba daya ba qabla zai akwai ruwaya da ke cikin At-Tabarani Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallan magariba dukkanta da Fatiha kuma still manzo Allah yayi sallah raka'a 4 ta isha'i dukkanta Fatiha da sura duka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da haka idan kai sallah Fatiha kadai sallar ka tayi babu ni qabli amma inda za ka kara da sura fa a to wannan kuma da nurun ala nur na'am sosai fa akwai sallan magribar sama da gaba ɗaya ta a bayyane Fatiha da sura a bayyane dukkan su raka'a uku Fatiha sura kuma duka a bayyane faraka wa Abdullah bin Sa'ib hadirul lidhalik ai wannan ne ma yasa malamai suka ce maganar malikiya tana da rauni da suke cewa idan ka bayyana karatu a inda ake boyewa zaka yi me in ka bayyana inda ake boyewa ba'di in ka boye inda ake bayyanawa magana ce mai rauni an fahimce ni da su wasu yan malikiyan ma dama sun dan ja da maganar Imam Malik akan wannan fahimta magana shi tana cikin Muwatta Malik right da kuma littafinsa Al-Mudawwanatul Kubra na Ibn al-Qasim din sa wanda suka yi da Suhunun to shine yake cewa Abdullah ibn Sa'ib hadirul lidhalik Abdullah ibn Sa'ib yana nan wannan sallar ta faru wannan yake nuna maka kenan idan matsala ta taso mutum a sallah a iya gabar da ya samu koda ya shigo da wani niyya to ya canza ba abin da ya samu niyyar kan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce nakan shigo sallah da nufin tsawaita sai in ji yaron wata mata ya barke da kuka manzo Allah ce sai in dakata saboda tausaya mahaifiyarsa akan mace guda daya dan kada ta shiga damuwa ita kadai akan matsalar danta Annabi yakan hakura da sallah da yayi niyyar yi gaba ɗaya ba da sahabban an gane wannan yake nuna maka saukin addinin musulunci duk wanda kaga yana shan wahala to shi yake saka shi a wahala hadisi 650 haddathana Musa bin Isma'il haddathana Hammad bin Salama an Abi Na'ama as-Sa'di an Abi Nadra an Abi Sa'id al-Khudri qala bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ashabi Abu Sa'id yake cewa manzo Allah wata ne ya sallar da sahabban shi idh khala'ana alaihi kawai sai ga manzo Allah ya cire takalman shi guda biyu fa wada'ahuma an yasari annabi sai aji a hagunsa saboda dama tana da karamci falamma ra'a zalika alqawm ala qawni adahum lokacin da sahabban manzo Allah sai ga annabi ya cire takalmin shi su ma kowa sai fara wurgi da takalman shi kowa ya dinga cirewa falamma qada rasulullahi sallallahu lokacin da manzo Allah ya ida da sallar shi gaba daya qala annabi sai ya ce ma hamalakum ala ilqa'ikum ni'alakum manzo Allah ya ce me ya kai ku kuka dinga cire takalman ku kuna ajiya gefe me kai ku zuwa ga haka
qalu ra'aynaka alqaitana alayka fa alqainani alana suka ce manzo Allah mun ga kai ma ka cire takalman ka ne shi sa muka cire namu qala rasulullah annabi sai ya ce inna jibrila abin da ya faru shine malaika jibril sallallahu alaihi salam atani shine zo min fa akhbarani anna fihi ma qadran ya gaya min cewa jikin takalman na akwai najasa wannan yana daga cikin hujjoji da suka fi miliyan wanda suke tabbatar maka annabi san gaibu ba a yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yafi kowa tsoron Allah yafi kowa kiyaye doka ana akhshakum lillahi wa atqakum lahu na fi ku jin tsoron Allah kuma na fi ku kiyaye dokokin Allah annabi zai shiga sallah ya san takalmin shi da najisa kallawa hasha wallahi yace ban sani ba na fara sallah sai malaika jibril yazo ya gaya min cewa jikin takalman nan nawa fa akwai najasa kazaran akwai kazanta akwai najasa au qala adan ko a jiki akwai kazanta najasa wa qala manzala daga nan sai yace idza jaa ahadukum ila almasjidi idan ɗayan ku yazo masallaci falyanzur ya tsaya ya duba takalminsa fayarra fina alaihi qadaran in yaga jikin takalman nashi akwai najasa falyamsahu wa yusalli fihi ma ya goge takalmin ya salla cikin su anan akwai abin da zamu fahimta kenan ba a ruwaya karatun da muka yi a lu'lu'ul marjan kafin ruwan ne dakatar da mu ai mun yi magana cewa ba dole bane sai da ruwa za a tsaftace najasa kun tana na ka hujjoji ba wannan kaga yanzu da manzo Allah ya ce ka goge a ƙasa aina daga cikin hadisin da na kawo ranan ma idan ka goge a ƙasa ka daga ka gani idan najasa ta riga ta tafi shikenan dama ce ake izalatun najasa ita shari'a burinta shine kada ka yi sallah da najasa da me ka kawar da najasar ba a gainin ainun najasar shikenan bilma ne biturab ne birrih ne bilme babu matsala Ibn Abdul Bar a cikin littafin Salih Tizkar ya kawo magana daga Abu Hurairah radiyallahu anhu akan wannan hadisin cewa abin nan ya faru ne a sallan azhar ko la'asar an samu shakka daga Abu Hurairah radiyallahu anhu ina ga mujalladin sa na 7 sai yace manzo Allah ma ya raka'a biyu tukunna ya tashi ta uku sai malaika Jibril ya zo ya gaya mishi wannan maganar annabi sai ya cire takalmansa Abu da sai ya ce manzon Allah ya ci gaba da sallar a haka bai biya wancan raka'a biyun da ya da kazantar ba da wannan malamai suka cire wata ka'ida lokacin da kai sallah da najasa akan jikinka baka sani ba ibadar ta yi aljiji a ruwayar sayyidina Umar shi kuma da yayi sallah abokanan tafiyarsa yana da najasa yana da janaba bai sani bayan ya idar sai ya duba sai ya ga ashe yayi mafarki da daddare sai ya sake sallar su bai ce sake ba yana maka yin sallah da najasa a jikinka ko mun dandadewa an ka tana ko ka sani sai ka sake binisiyan aw bighairi nisyan amma idan akan jikinka ne kai sallah da najasa nasiyan da mantuwa sallar ta yi mala wal kafin ci bambancin najisa a jikina shine ina da janaba ban yi wanka ba ka gano sannan ina da bayan gari a jikina ban wanke ba ina da fitsari a jikina nayi fitsari ban yi tsarki ba ban yi tsarkin hoge ba kuma lokacin tazarar lokacin ayya tunani na bai kai a ce ya bushe ya zama baya nan ba amma idan tazarar lokacin da nayi ma ina da yakinin cewa fa daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza nan kai na fitsarin nan ya kamata a ce ya ma bushe kar ma ka dakatar da sallar kar ka saki sallar ta yi mun faɗi cewa dama abin da ake bukata na shine zama tami Muhammad Kolo Fanima ya zama taka wai mu shine bukatar mu ko da me ya taka kawai shikenan kuma wannan baka bukatan sai ka duba tunaninka kadai idan ya gaya maka cewa awa ɗaya da yin fitsarin nan nawa ban yi tsarki ba ya goge a jikin wandona a jikin wandon nawa awa ɗaya zuwa yanzu ya kamata a ce fitsarin ya bushe a ya bushen ma ya kamata awa ɗayan nan a ce bana jin zarnin sa ya kamata a ce babu tambarin sa kar ma ka tsaye da sallarka yanzu ka fahimce ni wannan najasa ce akan jikinka ba najasa bace a jikinka idan kai sallah da najasa a jikinka ko mun daren dadewa sai ka saki amma sai a cire ka'idojin da muka ambata yanzu kuma amma najasa akan jikinka nasiyan
wannan babu abin da ya taba sallaka ta riga ta yi. Wannan hadisin manzon Allah ya karantar da kai wannan, an fahimce ni? Ya karantar da kai wannan. Sannan wanda ya ƙara nuna kuma duk lokacin da za ka yi sallah da abin da kake tsammanin najasa za ta iya taɓa shi, to ka duba kamun ka yi sallah da shi. Malam Sa'idu, ka gane tambaya ta kuwa? Ko ba gane tambayar ba? Me na ce? Ka bani misali, banda takalmi. A'a, misali ka bani misalin abin da kamun kai sallah da shi in yana jikinka ya kamata ka duba don yiwuwar tsammanin zai yi najasa ta taba banda takalmi. Kaman wandanka ka yi fitsari ba kai tsarki ba, ba tazara, ya kamata ka duba. An gane? Ko ka ɗauki yaro a cikin duhu, an gane? Ko kuma kawai kana tafiya sai ka ji lema a jikinka, da ka ji leman nan, wannan ina na kwaso leman nan, na san fa na tsallaka kwatami ɗazu, ko kuma wani mai mota ya taka wata leda, an gane? Ba masu mota suna taka leda a bakin kwatami ba, ya fantsamo maka. Amma abin nan a cikin littafinsa fiqh sunna, Sayyid Sabiq yace idan abu ya watsu maka, yace ya rage maka, in ka tsaya ka shinshina sai ka ji warin najasa, yace to sai ka koma gida ka gyara. Idan ka ce wa tafiyar ka baka tsaya ka duba ba, ka ce wa tafiyar ka, yace ka je kai sallaka ta yi. Fiqhun sa kenan. Aka ce me yasa? Yace saboda ai ita najasa wata aba ce da yaƙininta ake bukata, yanzu kai kuma ka shinshina din ma ai shakka ne. Shakka ne kawo ka shinshina din ai. In ba ka shakka me yasa ka shinshina? A volume 1 din sa a kitabut tahara. Yace ai yanzu ka zo ka shinshina. Yace in baka shinshina ba ka je ka sallaka fa shikenan. Ka ga sallaka ta azkar dinka. Ka zo gida ya gana shi kwatami ne. Mun da wannan hadisin kuma. Sai ka wanke dan gaba. Ba maganan kuma ka saki. An fahimta ma sani? Najasa akan jikinka da a jikinka, misali najasa a jikin mutum ita ce kamar najasa ta mani kenan. Abin da yake fita mana sabilai, fitsari, bayan gari, mani, mazi, wadi, wannan duka najasa ne a jikinka, ai daga jikinka suke fitowa. Najasa a kan jikinka kuma shine wanda ya shafi tufafinka, ko kuma abin da najasar wani ce amma sai ta gogi jikinka. Yaro yayi kashi, yanzu kana sallah, ashe ɗanka da ka ɗauke shi yayi kashi, kai baka ma sani ba, ka yi sallama assalamu alaikum, kawai sai aka kawuta, ana kawuta sai ka ga yelo a jikinka, wannan yelon kuma me? Kana sai ka ji tsamin kashin yaron jariri ne, yanzu wannan kaga ai ya taba jikinka, amma naka ne san ko na wanne? To akan jikinka ne ba a jikinka bace. Amin ya rabbi. حديث 651 حدثنا موسى يعني بن إسماعيل حدثنا أبان حدثنا قتادة حدثني بكر بن عبد الله عن النبي بهذا قال فيهما خبث. أما رواية بكر بن عبد الله دي إن داك تي أذى نشوى يكي خبث أنغاني دم نفس ديا قال في الموضوعين خبث. حديث 652 حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا مروان بن معاوية الفزاري عن هلال بن ميمون الرملي عن يعلى بن شداد بن أوس عن أبيه قال قال رسول الله النبي كشا خالف اليهود ما زال يأتي كسابة يهود فإنهم لا يصلون في نعالهم ما زال يسود باس صلى cikin takalmansu wala kifafihim kuma basu sallah cikin huffansu ku saba musu ku yi sallah cikin takalmanku ku yi sallah cikin huffanku wannan zai sa ya zama kun saba musu. حديث 653 حدثنا مسلم بن إبراهيم حدثنا علي بن مبارك عن حسين المعلم عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال رأيت رسول الله يصلي حافيا ومتنائلا. yace ya ga manzon Allah yana sallah da takalmi, ya ga manzon Allah yana sallah babu takalmi. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka yayi. Yayi sallah da takalmi, yayi sallah babu takalmi, duka biyu yayi. A rawaito sallar shi takalmi, amma kuma malamai suka ce ayyuhuma akthar. A rayuwar manzon Allah tsakanin sallar shi da takalminsa da sallar shi babu takalmin shi wanne yafi yawa? Suka ce sallar shi babu takalmi tafi yawa. A rayuwarsa sallar shi babu takalmi tafi yawa. Hakan nan yana tafiya da takalmi, yana tafiya babu takalmi. Sallallahu alaihi wa sallam litawadu, da manzo Allah maka cewa mutum ya zama mai tawali'u. Za a ga manzo Allah ya tafiya mai isa babu takalmi a kafarsa, kuma za a ga ya tafiya da takalmi. Duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi.
sai nuna mana cewa duk yadda ka samu kanka a rayuwa ka rayu babu matsala. Idan yanzu Allah ya jarrabe ka da rashin takalma ka dinga tafiya daga nan ka tafi Monday market kai dan kasuwa ne babu takalmi ka dawo babu takalmi babu komai. Daɗin yanzu idan aka faɗi wani abu da ya faru a da zaka na ganin to ta ya haka ya faru rayuwar ce taka da tasu da bambanci. Idan yanzu aka ce wa mutum akwai a zamanin annabi an yi mutumin da ya rayu da tufafi guda ɗaya ne tufafin shi a rayuwa sai kana tunanin to ta kaka haka ya faru rayuwar ce kala daban. Wani malami yana cewa ka ɗauki rayuwarka a yanzu ma akwai mutumin da yanzu a duniyar kuɗe kuke rayuwa idan aka gaya mishi irin rayuwar da kake sai mamaki ce ƙarya ne babu mutum irin wannan rayuwar. A duniyar ku yanzu kuna rayu duka a duniya ɗaya idan aka ba shi labarin akwai mutumin da yake rayuwa irin taka rayuwar zai ce gaskiya bai yadda ba. Zai ke mamakin ta yato mutum zai rayu haka zai yi dama a ce mutum ya irin rayuwa irin haka shi zai yi mamaki. To yadda kake ganin kai yanzu a baka labarin rayuwar wani mutumi ta baka mamaki to hakan nan za a ba wa wani mutumi labarin rayuwar ka kai dan Afirka ta bashi mamaki. Musamman ma dan Najeriya ta bashi mamaki. To haka a zamanin da kake kallo kuma yanzu idan ka auna rayuwar irin iyayenka shekara 60-70 baya zaka na cewa to da suka yi rayuwa haka. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi kayan shi ba su wuce kala 3 in aka kawo mara na 4 sai ya sadakar da 1. Akwai mutumin da na san shi a garin nan ya rasu shi ma mai kuɗi ne iya mai kuɗi kayan shi bai taɓa wuce kala 3 ba a rayuwarsa kuma duka farare dan ma kar a gane kayan shi kala nawa ne. Wallahi alazim alajiji kayan shi kala 3 kuma ina irin abin nan ba me sunan ya ba toyebo ba ina irin yadin nan alhariri plain irin wanda ma irin shi plain white din nan to duk kayan haka suke kuma dinki su iri daya kuma hular shi ma duka iri daya dan kar a gane shi ai tsammanin da yawa ne amma kwaya 3 ne idan biyu suna shanye to ɗaya na jikin sa ko biyu daya a jikin shi daya a wanke a goye to ɗaya na shanye haka ya rayu har ya kai matsayin famsek a wancan lokacin da ma duniya tana kwance ba a haukata ta ba. Najeriya ba ta ma rikici ba wallahi malam Najeriya ba ta tashi a bacci har ta fita a guje ta rikici wa mutane ba lokacin tana bacci ma ba. Babi na ƙarshe babul musalli idza kala ana ilahi aina yadahuma babin alaka da baya babin mai sallah idan ya cire takalman shi na zai ajiye. حديث 654 حدثنا الحسن بن علي حدثنا عثمان بن عمر حدثنا صالح بن رستم أبو عامر عن عبد الرحمن بن قيس عن يوسف بن هامك عن أبي هريرة أن رسول الله قال إذا صلى أحدكم من زال يأتي لن يمكن تاشي زي صلى فلا يضعن عليه عن يمينه كري أجي تاكلمن شعداما شدن جرم مداما ولا عن يساره كما كري أجي أهاغنسا saboda zai iya yiwuwa akwai mutum a hagunsa fatakuna an yamini gairihi in ka aje a hagunka to ka aje a daman wani ne ai kuma daman ake so a darajanta illa Allah ya kuna an yasarihi ahadu sai dai in ya zama hagun nashi babu kowa to zai aje a hagu. To malamai suka ce idan na aje a hagun lokacin babu kowa sai wani ya zo kuma ya juna a hagun sai in dauke in kawo su gabana walidahu ma baina rijlaihi to ya aje tsakanin kafafuwansa guda biyu yayi sallah haka kare ya cutar da wani kare ya cutar da kanshi. حديث نقل حديث 655 حدثنا عبد الوهاب بن نجدة حدثنا بقية وشعيب بن إسحاق عن الأوزاعي حدثني محمد بن الوليد عن سعيد بن أبي سعيد عن أبيه عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أنا بيكي إذا صلى أحدكم فخلعنا عليه idan ɗayan ku yi sallah kuma sai ya cire takalmansa fala yu'dhi bihi ma ahadan to kare cutar da wanda takalmansa zaka cire kada ka cutar da wanda takalmanka liyaj'alahuma bayna rijlaihi mazala yace ka sanya su tsakanin kafafuwanka biyu mana aw yusalli fihi ma ko kuma kama yi sallah cikin takalmanka mana ba shikenan ba in kai sallah cikin takalmanka kaga shikenan baka fitar da kowa ba za a hada sahu mai kafa da mai takalmi su hada sahu mai takalmi da mai takalmi su hada sahu mai kafa da kafa su hada sahu an gane wannan hadisin ya inganta to sai mu tashi babu salati al-khumrati babun sallah akan sallaya Allah ya sa mun dace insha Allah ta'ala lulu sai rana ce insha Allah za mu fara shi akwai hadisin da muke kai ban manta ba mu gama ba kuntuna mun dauko wata mas'ala ko to insha Allah ta'ala za mu karkare shi mu gama sai mu shiga hadisan gaba Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid
wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, ka kira ban mai bismillah. Misali idan kana sallah kai ana kokarin cirewa man shawo abin ya faɗa suna faɗa musallin ya ce idan kana sallah sai ka ga jikinka baka san da najisar ba sai ka ganta ko kana sallah sai ka samu tufafinka idan zai iya yiwuwa ka cire tufafin baka yi tsaraici ba kana sallah ka cire shi duk baka yi tsaraicin ba ya halatta. Misali yanzu ina sallah kawai a filin nan ma'ana muna tsana shi a ƙasar nan ba kawai wani mota ya mutu ya tun takuri da fata ko da kuma kan samu fata ce wannan da sallar azhar ana son fata ce ina da base a ciki ko ina da riga mai gajeren hannun nan ka ga yanzu zan iya in cire lesin nan na in cire hotuna in cire rigar in ajiye ta a gabana ko in sa tsakanin kafafuwa ai da riga ce ba zai tsare ba haka zan yi sallah ta babu komai ka gani idan wando ne kana da gajeren wando a ciki ko kuma tirifata sai ka cire wandon matukar ba zai kai matakin ka yi tsirara ba ka ce shi aiki da yawa a cikin sallah bai ba sallah ba sai lokacin da wani ne kallon ka da ya zai wannan ba sallah kai ba amma shi cire riga a cikin sallah duk baya ba sallah ai kana da islahi sallah ai yanzu kana dan kamar inda sallah ai dan idan kai sallar da wannan ai sallah ba ta inganta ba da kuma abin da ya zo same ka a cikin sallah sai zo same ka a sallar ta ka shari'a ta baka dama ka gyara sallar ta kana sallah da wando sai ka tuna kawai sai faɗo maka cewa wannan boxers din naka da ke cikin jikin kafa a shi da mani a jikinsa mu cire mani tun da shi akwai khilafi mai girma kai da sani kuma na kisa mu cire shi misali sai